بسم الله الرحمن الرحيم أنا لا تزيد قلوبنا بعد إيه هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تعقد سعادتنا فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفضل بيدك. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Maudu'i ko batu wanda a wannan yammaci da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu dan ce wani abu a kai shi ne attaqwa. To da Hausa kusan akan fassara wannan kalma attaqwa da cewa tsoron Allah. To akan wannan za mu dan ce wani abu da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ina so in ja hankalin mu akan zamani yayi nisa, Qur'ani ya ja hankalin mu yayi mana allura ta rigakafi saboda sharrin da zamani yakan zama yana da shi idan tsakanin al'umma da lokacin saukar littafin su ya zama akwai tazara. Dan haka Allah subhanahu wata'ala da fara saukar Qur'ani shekara hudu a cikin suratul Hadid ya ja hankalin mu yace alam ya'ani lil ladzina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. الله مدوكين سلكي يا سو كد ونن آير أتكانم ما سسوران الله أتكانم ما سكونا الله أتكانم ما سيماني سوني واند سكي تربو القرآن ينا مدرسة دمونسا يشي ألم يعني للذين آمنوا har yanzu lokaci bai yi bane ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah an taksha qulubuhum li dhikrillahi zuciyarsu ta sare ta saduda saboda ambaton Allah wa ma nazala minal haqq kuma saboda abinda Allah ya saukar na gaskiya. Sai ce wala yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu kar su zama kwatankwacin waɗanda aka ba wa littafi gabanin su wato gabanin Yahudu wato gabanin mu kenan ahlul kitabi wato al-yahudu wan nasara. Fa tala alaihimul amadu lokacin saukar littafin da su yayi nisa aka samu tazara sai abin ya dinga samewa kuma san duniya da dogon buri ya shige su. Dan haka fakasar qulubuhum sai zukatan suka kekashe wa kasirun minhum fasiqun yawancin su fasikai ne. Ubangiji ya saukar da wannan ne saboda kada irin wannan abin da isa me su isa me mu. Menene isa me su? Allah ya nuna cewa tazara tsakanin saukar littafin da lokacin su wannan ijawo abin isa ne a cikin zukatan su kuma sai dogon buri ya shige su. Da dogon buri ya shige su shikenan sai Allah matsayinsa ya fita daga cikin zukata tunanin lahira ya wuce sai duniya ta zama ita ce take da siga a cikin zukatan mutane. To saboda haka yanzu gashi tsakanin mu da lokacin da Al-Qur'ani ya fara sauka shekara 1400 har da duniya, saboda haka tafiya ta yi nisa. Waɗanda suka haka foundation na musulunci suka zuba kankaran suka yi DBC suka gina suka yafe suka yi wayarin suka yi fentishi suka yi komai sun wuce. Duk wanda ya sa musulunci yau taka haye isa mishi. Saboda haka ba kasafai zai
zama addinin yana da wato zai zama yana masa raɗaɗi ba a cikin zuciyarsa an taɓa shi, ko ya je ne masa daɗi a rai ba, ko ya dinga gudun salwantar wannan addinin ba, sai wane da wane. Saboda daman annabi alaihi salam ya ce da mu inna ad-dina bada'a gariban wa sayaudu gariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Addinin musulunci ya fara bako kuma zai kare bako, farin ciki ya tabbata ga baki wato ne suke riko da shi. Lokacin da addinin izo ko kuma kafin ki bayyana, duniyar kusan ta zama kamar da Ibn Rajab al-Hanbali yake fada a wannan, yana cewa kafin annabi alaihi salam ya bayyana, Allah ya fushi da mutanen duniya sai dai baqaya ahlul kitabi, dan wanjin ahlul kitabi wanda suke riko da littafin Ubangiji a Taurat da Injila, wa'anda ba su bar riko da gaskiya ba, su kadai Allah yake ganin kima. Da yi nufin jin kai ga talikai, sai ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini na gaskiya. Annabi alaihi salamu tun da Ubangiji ya ce da shi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata, ya kai wannan annabi mai tarin albarka ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, idan baka isar ba baka yi haka ba, to baka isar da sako ba. Sura ka annabi alaihi salam ya wayi gari, ba ruwansa da dare, ba ruwansa da rana, ba ruwansa da gari, ba ruwansa da daji, ba ruwansa da dan uwansa, ba ruwansa da bare, baya duba agogo, baya duba lokaci, baya tunanin waye zai karba ko sai nan da yaushe zai nasara, a'a kawai sakon nan da aka ce isar haka kawai yake ba da rana. Aka samu waɗansu daga cikin mutane Allah ya haskaka musu suka karba, wannan karbar da suka yi sai suka zama tsirari, sai ya zama na addinin yana cin tira, har sai da wani bawan Allah daga cikin sahabba annabi alaihi salamu shine Al-Arqam ibn Abi Arqam, ya valantiya ya dau gidansa ibare ce kowa ya musulunta a dinga shiga, da sun shiga sai a maida kyaure a rife. Annabi alaihi salamu sai yake koya musu, to kaga baki ne sun waye gari a garin da aka haife su ana farautar su kamar zomo, har lokacin da amurdan abasata yaji labarin annabi alaihi salamu daga garin su, yaga cewa shi tunda yake bai yadda da bautar gunki ba, amma ko ba shi da ilimin da zai kafa hujjar bannar bautar gunki, to amma ya buga bai samu goyen baya ba, ko bai taba jin mutumin da ya soki ga wata gunki ba, sai jan ce ga wani bawan Allah a maka ana tafafatawa da shi akan bai dare bautar gunki ba, saboda sai ce bari je in gan shi. Da yazo ya samu annabi alaihi salam a gidan Arqam ibn Abi Arqam da tambaya da komai ya saci jiki ya shiga, da yaje ce masa, ni jahili ne amma ban yadda da mutum ya sassaka abu kuma ce shi zai bautawa ba, amma bani da abin da zan ke kafa hujjoji, kai ko na ji an ce ka fitowa ana fafata da kai, tunda kai kana da sani sai na taho gurin ka dan na samu gurin da zan jingina nima. Sai ce masa, yaya ciki sha'anin naka? Sai ce, ni ai manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni. Yace da me? Ya lissafa masa. Sai ce, suwa ya tare da kai? Sai yace, hurrun wa abdun, da ɗa da bawa duk suna tare da ni. Sai nuna masa yana Abubakar, ce kaga wannan ɗa ne, suna masa yana Bilal, ce kaga wannan bawa ne, ni a guri na duk kowa ɗaya ne. Sai ce da shi, kawo hannunka ne maka cafa, na yadda. Sai da gara sun ce, a addini ya fi ƙarfin ka yau, kaga halin da muke ciki ni da waɗannan mutanen, farautan ma ake kamar zomo, a nan muke goya, in ka musulunta ba za ka iya ba, sai dai ka koma garinku ka zauna. Lokacin da al'amari na ya faskara ye karfin da ba mai masa wani abu, to sai ka zo ka musulunta. Sai ce, to sai da bugarin su ya zauna, yana kasa kunni yana kasa kunni, rannan duk inda ya ji an ce sun zo wajen maka da sauransu da sun koma gida, sai ya tambaye su, yana zuwa su suka ce masa, abu wannan bawan Allah ai yayi nasara, sun so su kashe shi bai samu nasara ba, ya koma Madina, har ma a ƙarshe sun fafata a Badar, dai ya kashe manyan garin gaba daya, ya ruguje maka din ya fi karfin su. Ai daga jin wannan kawai, daga koma sa gida kawai sai ya daura sidi a raƙumi, bai kasa gobe kawai sai Madina. Yana zuwa kuwa ya sada annabi alaihi salam, yace ka shaida ni? Sai ce, ba kai nace ka koma garinku ba, sai al'amari na tabbata ka dawo, yanzu zaka musulunta. To shine musulunta, musuluncin yayi ƙarfi ya kafu, wanda da duk baki ne, kowanne a garin su ko a kabilar su shi ɗaya ne,
ko bi ko uku ko ana farautar su kamar zomo to sai yi karfi ika ho ya kan sama a duniya gaba ɗaya ya faskara ma kowa ya kyale shi dole kamar yanda yake fada yana nan yanzu a rubuce a raudar sa yana cewa innal imana la yarzu ila almadinati kama ta arzu alhayatu ila jihuriha imani zai komo iya madina kamar yanda miciji in ya wahala yake koma ramin sa domin daga madina ya fito kamar yanda miciji yake fitowa daga rami in ya fito ya fasa kai da sai a dare to zamanin annabi rasa ya fito ya fasa kai duk duniya gaba daya aka sa ido ba wanda zai yi masa annabi ya kauce alaihi salam sahabbai suka ci gaba da isarwa suka wuce tabi'una suka zo ana tayi har musulmi suka zama kuma sun yi gajiya sai zamanin kamar miciji ne ya sauke kansa kasa to fa kuma kowa zai dauko madoki ana bin sa ana kai duka ana duka in ya juya yayin nan ya rasa inda zai yi matsayira zai koma shine ramin sa to yace haka nan gaba za a yi yana nan yanzu a rubuce a raudatu sharifa to haka addini yake ya faro wa ko kuma zai kare bako domin yanzu wanda suka wuce din yanzu abin ya zama bakon abubuwan addinin gabaki daya sun mutu har ma an waye gari addinin fumfuna ta rufe shi gaba daya in aka fito aka ce kaza na addini sai ga mutane sai su dauka wani bakon abu ma aka zo da shi har ma fahimtar addinin yau ta bace qur'anin din nassan sa da yake fadawa mutane sai ga ba mai lura da shi ma dan yanzu in ka dauki misali har ka auratayya kurin za ka gane cewa addinin musulunci ya fumfuna a tsakanin mu menene fumfunan da yi shine Allah subhanahu wataala a bangaren aure cewa in an tashi in an zo za a ciyar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah wanda Allah ya sa mawadaci ne ya ciyar gurgurdan wadatar sa wanda ko Allah ya kaddara shi ba mai yalwatar arziki bane ya ciyar gurgurdan abinda Allah ya hore masa yau mutane sun yadda da wannan idan multimillionaire ya zo neman aure idan yayi abubuwa guda 12 idan gettai izo ce masa za a yi haka ake ina fahimta anan an kasa gane cewa samun wannan da wannan ba dai bane idan mutum yana da yaya mata 10 daya sai ta aure millionaire daya ta aure labora ta daya ta aure ma mai fuskari to shi a haukan sa kuban da kuma uwar sai su ce abinda millionaire ne yake wa matarsa haka da surayen su tare mazajin su za su musu kaga addini ya fumfuna an watsar da koyarwa ma gabaki da kowa abinda san zuciya sai yake so kawai yake to a wannan lokaci wanda al'amura suka zama haka to yin tunatarwa akan takawa abu ne mai muhimmanci domin ita at-taqwa ita ce lambar girma da dukkan mai imani tun daga farkon duniya har Allah ya nade kasa ita yake nema Allah ya lika masa kamar bajo ne wanda yanzu mutanen yau suke son a ce an ba mutum wato national award girmamawa ta kasa a ce shugaban kasa ya lika masa da inda za a yi wani taro sai dauko ya lika a ce shi wani babba ne an san da shi a kasa an lika masa wata lambar girmamawa to shi ma ubangiji yana da tasa ita ce at-taqwa duk wanda zai tsaya da daddare ina bautawa Allah baya bacci da rana i azumi i karanta alqur'ani isa da zumunci yayi wannan yayi wannan abu dai tak yake so Allah ya bashi shine at-taqwa domin da ya bashi takawa shikenan ya gama cimma burin sa idan babu takawa babu wani abu da dan adam zai yi sura ka ubangiji yake ta umurtan mu akan ta gurare da dama alqur'ani ubangiji sai ce a ji tsoron sa idan akwai inda yake cewa ya ayyuhan nasu taqoo rabbakum ya ku mutane ku ji tsoron ubangijin ku Allah zai khalaqakum min nafsin wahida wanda ya halice ku daga rai daya shine Adamu wa khalaqa min ha zawjaha kuma ya halice mata Hawwa wa bassa minhum rijalan kaseeran wa nisaan ta hanyar sa Allah ya fantsama ya cika duniya ya bunkasa ta da maza da mata ya zama kabilu kabilu kasa kasa al'umma al'umma to ubangiji ya mamu mutal ya ayyuhan nasu ma yace sannan sai zai ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ya kuma shi imani ku ji tsoron Allah ku faɗi magana wacce take katartacciya mai dacewa da shari'a a wani gurin yana cewa ya wallazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin ya kuma shi imani ku ji tsoron Allah dai mai ita iduba iga mai yake gabatarwa saboda bayan an fasa kukan sa
abinda zai amfane shi bayan an fasa kukansa ya mutu. To wannan Ubangiji yayi ta umarni da takawa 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 a gurare da dama saboda muhimmancin ta. Sannan sai idawo kuma ya dinga mana bayani akan amfanin ta. Da farko dai yace innama yataqabbalu Allahu min almuttaqina. Daga masu tsoron Allah kadai Allah yake karbar aiki, wanda duk ba shi da takawa aikin duk da zai Allah ba karbar sa zai ba. So da kai zo da kalmar innama, wanda masu balagar larabci suke kiranta adatul hasri, hasar take takaita ta kadai masu tsoron Allah, Allah yake karbar aikin su. Sannan Ubangiji subhanahu wataala bayan yi mana wannan sai ta mana Qur'ani fitila ce mai haske, ayoyin sa alamomi ne, shi yake kiransa aya. Ma'anar aya shine alama, kamar wanda masu aikin titina suke yi da sauran abubuwa. In an yi titi za ga an sa alamomi gefe, za ga an ga maka a rubuta gari kaza, daga nan zuwa gari kaza mil kaza, kana ƙara tafiya, kana ƙara ganin nisan da kai daga garin ku da kuma kusacin da kake daga inda za da inda zaka. Wani gurin za na maka dama za ka yi, wani gurin za ka yi hagu, wani gurin a sa maka alama akwai titin jirgi a gurin, wani gurin a sa maka alama akwai kwana, wani gurin a sa maka alama akwai makaranta ɗalibai suna wucewa. Saboda duk inda ka zo alamar da aka yi maka kai amfani da ita ka wuce lafiya. To haka aya Qur'ani take. Akwai na ce tafi da sauri, tafi a hankali, idama ya hagu kana bi ba za ka tsaya ko ina ba sai aljanna. To amma da Ubangiji ya tashi sai ya ce hudan lil muttaqina. Ga masu tsoron Allah kadai yake zama wannan alama, amma marasa tsoron Allah to sai dai su kara fata da shi, don Allah ce yudillu bihi kasira. Da shi din yake badda mafi yawan mutane, sannan waya hadi bihi kasira, da shi kuma yake shiryar da masu yawa. Sura ka takawa ita ce ala ta sauraron Alkur'ani a fahimce shi kuma ya aiki da shi. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya sake nuna mana cewa duk ginin da za ka yi na wata ma'amalarka a duniya, in ba a kan attakawa ka ɗora shi ba, to a gabar jahannama kake yinsa, zai rubza da kai ciki. Shi yasa yake ce afaman usisa bunyanuhu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman usisa bunyanuhu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Abinda aka gina shi akan tsoron Allah da neman yardar zatin Allah shine mafi alkhairi, ko abinda aka gina shi a bakin gabar jahannama kuma zai rubza da mai shi cikin wuta. Sura ka nuna mana duk abinda zaka yi ka dora shi akan tsoron Allah. Sannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya sake nuna mana duk wata yan uwantaka da wata kauna da aka yi a wannan duniyar, idan ba akan tsoron Allah aka yi ta ba, to abinda za ta zame wa mai ita gobe alkiyama za su yi gaba, su yi walle walle, su yi tsinininiya. Sai ta kai mutum ya ci jiyatsa, ya ce ya laitani wailata lam attakhiz fulanan khalila, kai cuna ina ma ban riƙe wani masoyi ba, laqad adallani an zikir ba da izja'ani, ya badda ni ya raba ni da bin Allah lokacin da gaskiya ta zo mun. Mutum ya ci jiyatsa yi nadamar da ba za ta yi masa amfani ba. Shi yasa Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Masoya badadai wanda zaka ga saboda kaunar juna kamar sai bude, yace gobe alkiyama sai su zama abokan gaba juna, sai dai wanda suka dora wannan kaunar juna akan tsoron Allah. Amma in ba akan wannan akai ba, to za ta zame musu sharri gobe alkiyama. A nan duniya ma masu magana suna cewa kullu suhbatin lillahi akhiruha inna lillahi, duk abotakar da aka yi ko ta auratayya ko ta ciniki ko ta wace irin mu'amala, in dai ba dan Allah ka dora ta ba, to karshen ta inna lillahi ne, sharri za ta zama. Da inna lillahi za a rabu ga wanda yake da imani, shi zai ta inna lillahi, wanda ba da wani kururuwa zai ta yi kawai. Shi za ga yanzu auratare yau, saboda ba akan tsoron Allah yake tsora dora ta ba, ya zama ne kamar gidan kowa ya kama da wuta, ba kwanciyar hankali, saboda ba dora akan kaunar Allah ba, akan abun duniya kurin aka dora ta. Saboda haka shi mijin ba abin da yake so illa ya fidda maslahar sa a aure, ita ma ba abin da take so illa ta fidda maslahar ta a aure. Saboda haka aka zo aka zauna sai kamar wani yana ganin hanjin wani, abin da ake so na farkon na nada didiho, in ya gama karewa shikenan sai rigima,
sai masu kunna wuta sai masu izata amma ba masu kashewa saboda haka aka shiga cikin tashin hankali da garare babu nutsuwa tare da mutane kullum red na tabin hankali sai karuwa yake a duniya saboda wannan rashin kaunar Allah da aka daina dora rayuwa akan ta to in kiyama ta tashi gaba zai zama kowanne ana tsine ne niya kowa na cewa ina ma kai garin ku ina muho da rana namu ina mafadara ban ta kujin labarin garin ku ba ka cuce ni Allah kuma ya sa da a kama sa kai su kurkuku so da ka Allah ya karɓe mana gargadi ina mana amfanin ita attaqawa sannan Allah subhanahu wataala sinna mana cewa komi a rayuwar duniya wani ya fi ka to kai kuma ka fi shi da wani abu in aka zo za a hada ka idan da za a ce kowane mutum na duniya a ware tsarinsa na rayuwa a raba shi gida goma misali a fitar da lafiya a yi mata gida a yi timetable mai gida goma kuma kowane gida ɗaya a bashi maki goma a ce lafiya makinta goma kwanciyar hankali makinsa goma samun nasarorin rayuwa makinsa goma haka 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 dai a lissafa to idan ka dauko wani kamar yadda mafi yawan mutanen yau suka dauka sa'ada arziki shine tarin dukiya ka dauko wani a gidan dukiya ka saka shi sai ya zama ya samu goma bisa goma kai kuma a gidan dukiya sai ka samu zero bisa goma to karshen aka zo gidan lafiya kai ma watakila zaka samu goma bisa goma shi kuma samu zero bisa goma in aka zo gidan kwanciyar hankali kai zaka samu goma bisa goma shi kuma zai samu zero bisa goma domin watakila kai in ma magunguna za su yi ta duniya a gidan ka ba zaka damu ba amma me wannan tseren nan in yake kyawun kara yi gudu cikin silin ɗinsa yanzu ne sai hawa jininsa ta tashi yanzu ne sai dauko bindiga ya tsaya wuji saboda yana tsoron ko zuwa kai kai ba kwanciyar hankali to anan kaga kai ka cinye shi in aka zo samun nasara ta rayuwa wataƙila kai in ka ce ayi da abubuwan da ka saba kake da kanka zaka cimma nasara shi ku duk wanda yace ayi kokari yake ya kwange masa abin da yace ayi din gyaran motar ne kai sai a zo an duba an gani an ce kaza za a yi za ta ci 20,000 in ya tafi abubuwan da suke da kyau in wani ya zo da tasa ana bukata ayi ai cuta sai a ce masa ba komai kawo abin da zaka kawo sai a ciccire na wannan din dan an ga mai karfi ne sai a dauko matattun a saka ci ai bayan ka ta kudin nan da muka zo yanzu muka duba sai mu ga she wannan da wannan ba zai san lalace dole isake su yi kaga ba shi da nasara anan saboda haka in aka bubba aka bubba wani bangaren ya samu goma ka samu zero wani gurin ka samu zero ya samu goma haka haka ana tafiya aka je aka ce ayi jumulla gida goma goman nan 100 to karshe zai samu 100 bisa 100 kai ma sai ka samu 100 bisa 100 to amma da me idan mutum ya fika ba dama ka cin masa sai da tsoron Allah kisa ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ya ku mutane ubangiji inna khalaqnakum wa unsa na halice ku ne ta hanyar mace da namiji shine Adam da Hawwa waja'alnakum shu'uban muka sanya ku al'ummai wanda sha'abi ya fi kabila yawa sannan wa qaba'ila da kuma kabilu daban-daban لتعارفوا دون أسفل متعارفي فهنتا دو غاني واد تنتنشي وانا دنواني معاملتي سوكي هو داك الله بمبان تهرشي يا بمبان تلوني بعدن جلما ونيتي يا هون وبالوان الله دونس يتي إن أكرمكم عند الله أتقاكم واند إفيكو girma da kima a gurin Allah shine mafi tsoron Allah ku saboda ka duk wanda ya fika da tsoron Allah ya fika ba wani gida da zaka zo a cike maka ka samu maki a wannan gurin da baka da shi shi maka ya gama ka zarra da wannan dan adam yake fun wani shi yasa malamai suka ce ko fa mahaukaci tuburan wanda yake yawo tsirara baka fi shi ba in dai ba da tsoron Allah ba
in aka saka ka a gida goma nan shi ma aka saka shi a goma goma nan ko ne ya bashi maki goma a ƙarshe sai an yi total yana da 100 kai ma kana da 100 saboda yau mahaukaci da Allah ya janye hankalinsa yayi masa baiwa da abu guda biyu wanda duk mai mulkin duniya tun daga farkonta har yau har gobe so yake kai matsayin mahaukacin nan guda biyu matsayin mahaukaci na daya shine duk abin da zai yi ba mai kai shi gaban shari'a sai da shi mai shari'a dinga tuhumarsa to duk mai mulkin duniya na so ya kai wannan matsayi zama agogulo ya fi gaban ai kiransa gaban shari'a ko nan kasar da aka yi tsarin mulki a zamanin da aka yi jamhuriya ta biya ya ce aka yi duk wani chief executive ba mai kiransa gaban kotu sai dai in ya ga dama ije da kansa wannan stata ce ta mahaukaci matsayin mahaukaci Allah ya ba wannan da shi Allah ya ba wa ba mai kiransa kotu to duk mai mulki yana so kaga ashe shi ma ya fi mutane da dama wannan ko sai an mai mulki wato nawa nawa bai kai matsayinsa ba sannan matsayinsa na biyu da Allah ya ba shi shine ba a mai masa da martani mahaukacin ya zo nan yanzu ana wannan ya zo ya zage zage ba wanda zai rama sai dai a mutu aka to haka mai mulki yake so ya kai in ya faɗa duk ƙasar gaba ɗaya sai dai abu ba mai cewa shai so da haka gashi shi ma yana da wata baiwa da ba mai ita a cikin rayuwar gaba ɗaya sai tsirari su so da haka da mai wani yake fin wani sai da takawa kawai su da haka wani ce inna akramakum indallahi a tikaku sannan sai ya gaya mana wuta ta jahannama wacce Allah ya tanade ta mai tsananin zafi mala'iku suka hura ta ta yi fari fat suka sake hura ta shekara dubu bayan shekara dubu ta yi fari fat suka sake hura ta shekara dubu ta yi jajjar sannan suka sake hura ta shekara dubu ta yi baki tsayin yanzu ba mai ganin tafi a cikin jahannama ga ta da tsananin zurfi duk abinda ya kubuce daga gabarta kafin ya je daban ta sai shekara 70 yana tafiya ga ta da zafi wanda ita kanta annabi alaihi salam ya ce istakatin naru ila rabbiha sai da ta kaiwa mahallicin ta kara ta ce zafi na ya munyawa akalla ba adi bada shashi ne yana cin shashi wanda malamai sun ce wannan zafi da jahannama take da shi da za a tsoma mutum a jahannama a fitar da shi a dubo ta irin ta nan ta duniya irin ta gidan rodi idan aka saka shi sai shekara 70 yana bacci dan dadi wuta ce hurarriya rurarriya mai tsananin zafi saboda haka ubangiji ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla wa sayajannabuhal atqa ne muku gargadi wuta ce wata wuta ce talazza da take ta babbaka take ta babbaka wanda da an saka mata dutse sai ta narkar da shi wanda wutar duniya ba ta narkar da dutse sai dai bakin karfe amma dutse ya fi karfinta amma wancan dutsen take narkarwa yace to la yaslaha illa al-ashqa ba wanda zai shiga ikonu ta kona shi sai matsiyaci wanda Allah ya rubuta masa shakawa me ya sifface ce allazi kazzaba wa tawalla shine wanda ya karyata abinda manzanni suka zo da shi kuma ya bada baya ya ki sauraro to wannan zai zama wato jahannama ita ce wato rabansa zai zama kirarenta ita kuma da yake Allah shine ya san kan dan adam ya san kan azaba yanda za a azabtar da shi a azabtu da ya tashi wutar ya tsara ta yanda za ta ci jikin mutum kuma ya tsara jikin yanda zai karkutar dan anan duniya in ka kalli fata likitan fata da zai dinga gaya maka fata hawa kaza hawa kaza hawa kaza kafin aje ga naman mutum akwai fata ribi uku ɗaya daga ciki ita kanta ta saman ribi biyar ce to duk abin da ya taba ka na zafi nan yake taba in yi wuce nan ya taba nama ba a ji tusu ubangiji ya ce to ɗan wuta innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab yika wanda suka kafircewa ayoyinmu yace zan kona su da wuta ko yaushe fatar ta narke to zan sake tashin wata fatar dan su dandana azaba
duk wanda ya karanta ilimin fata ya san zafin wuta a iya fata yake, sannan kuma darajar wutar a kunan jikin dan adam daraja 100 ce, akan ware daga kai zuwa wuya a bashi daraja 8, akwai daga wuya zuwa kusan mara ana bashi daraja 8 so 2 nawa kenan, sha nawa, sha 6 ko a tara kai tara 1 ga kuma tara 2 nawa 18, sannan kuma hannun dama shi ma tara, hannun hagu shi ma tara, sannan kafa tara, wannan ita ma tara, baya shi ma 18, sannan daidai al'aurarsa shi kuma daraja 1 ce, wanda mutum ya danga lissafi ya dabi yana bi sai ga daraja 100 ce take fita, likitocin fata su suka san wannan, da shi ake auna tsuna a jikin dan adam, da mutum ya kone kai shi wajen likita sai ya auna, da ya ga daga guri kaza ka sai ce darajar kunan a jikinsa kaza bisa 100, to an san inda za ta zama da hadarin da wata kila kasa tashi, an san inda za iya shawo kanta cikin sauki, sannan tsara jikinta ratsa jikinsa ta penetrating shi ma akwai auna iki, hawan hawa ne in ta wuce ribi na 1 taje na 2 taje na 3 har ta tabo fata, to za ga guri ya fara ribiya yana doyi ce an tashi tsaye da makamantan su, to saboda haka ubangiji sai wanda zai ce in fatar ta kone sai sake wata sabuwa dan adan da na azaba, sannan kuma likitocin fata sun san inda wuta ta fi sharri, wuta ta fi sharri a fuska, to Allah ya ce talfahu juhahum an-nar, sai wutar ta zo gaba da sai ta rufe fuskar, sannan guri na biyu shine kai nan ma sai ya ce naza'atul lishawa, ita ma da ta zo fata kan take kama gaba da ta kwai, sannan kuma wani gurin da yake da hadari a gurin wuta shine zuciya, idan lantarki ta mutum inda yake hadari daman zuciyar yake zuwa vibration din take buga sai da dakatar da shi, nan da nan sai komai ya tsaya jikin mutum, sai ce akwai narullahi almuqada allati tadli ala alafida, wutar da ita na da ita kuma zuciyar kai take kamawa, guraren da dan adam zai azabtu din nan irin ware, sannan kuma ga kuna na wuta salansa daban, ko anan duniya wuta ta kawo mutum gan ita kanta tsirarata ta ci shi irin zafin ta da irin kunan daban, sannan kunan ruwan zafi shi kuma daban, sai ce yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, za a debo ruwan zafi a dinga kwara mutane aka, bayan ga wutar tana ci kuma salan kunan zafi daban, sannan kuma kuna irin na mangyada in ya tafasa shi kuma daban, nan ma sai ce sarabiluhum min qadirani wata gashawu juhahum an-naru, za a sa musu riga ta mangero tsuru tsananin zafi, sannan kuma wuta ta zo ka dinga jin fuska, ko da yake jahabizatul ulama malamai duwa sojin ilimin sana tafsiri sun ce shi kansa qadiran, sai dai kowane malamin tafsiri ya faɗi abin da ya sani kawai, amma Allahn da ya halitta shi ya sani sai dan wutar da ya shiga yaji kuma, to Allah ya tanadi wannan, sai ce ba wasa ya jannabu hal atika, mai tsoron Allah ba shi ba wannan, to she kaga takawa wani abu ne mai alheri kenan, mai tsoron Allah shi zai nisanci wannan duk abin da ake lissafi ba shi ba ita, sannan sai aljanna da duk abin da ya tanada a cikin ta na alheri, ma la ainur ra'at abin da ido bai taba gani ba, wala uzun sami'at kunne bai taba jin irin sa ba, labarin irin sa, wala kadar ala bali insanin kat abinda zuciya duk burinta da tunaninta ba taba tunanin sa ba, Allah ya tanade shi a cikin aljanna, saboda haka sai ce ita aljanna o iddat lil muttaqina, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah, saboda haka anan na ja hankalin mu nuna mana yanda alqur'ani yayi mana bayanin amfanin da fa'idojin ita attaqawa a nan duniya da kuma lahira, to daga ƙarshe dangane da fa'idojin attaqawa shine Allah ya mana lamuni cewa in dai zaka ji tsoron sa, to duk kuncin da kake ciki zai baka mafita kuma zai arzuta ka ta inda baka zato baka tsammani, shi yasa cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wani da ji tsoron Allah ko menene izo itufke masa kewaye shi, ubangiji zai bashi mafita kuma zai arzuta shi ta inda baya zato kuma baya tsammani, wanda anan
ina jan hankalin mu da za a ce kusan a wannan zamani muna yadda da zancen alkur'ani ba mu daukan su kamar takaddar tsire da mun fita daga bala'in da muke ciki. Amma yau duk wanda kace da shi wani ga abinda Allah yake sai ya ce inda daga ta wannan na ci abinci kin bin wannan shi ya ƙara jefa kowa cikin bala'i dan Allah in yi alƙawari baya karyawa. Shi sai ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wani duk jizuran Allah zai bashi mafita in dai ka ji tsoron sa. Duk gurbata da duk abin da ake ciki sai ya fidda kai kuma sai ya arzuta ka ta inda baka zato ko baka tsammani domin arzikin nasa ne. Shine wanda yake da abin biyan bukata kuma shi bashi da bukatar, kai kuma kana da bukatar kuma baka da abin biyan bukatar, to ba ganin ka ka lallaba shi ka bi shi sai ima. Amma idan ka ki kai ne bawan sa ba shine bawan ka ba, kuma shi ba a yi masa karbi karkarasa, wanda bai isa ba shi yake karbi karkarasa. In yana neman abu guda 100 ya samu 10 ma masu kaunar sai ce dan karkarasa gaba da ya kuje karbi 10, to banda Allah. Saboda idan aka bi shi sai wadata mutane, in aka kibin sa sai ƙara jefa mutane cikin kunci kamar yadda kullun kuncin ake ƙara fadawa. Amma da za a yi gwada wannan ayar da ya fada man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, da kowa sai ya ga mamaki. In dai za a ji tsoron Allah subhanahu wata'ala to zai yalwata mutum, zai kuma fidda shi daga cikin duk inda ya samu kansa kowane irin kangi ne. Saboda wannan shine kadan daga cikin abin da alqur'ani ya jawo hankalin mu akan attaqawa. To sai ita kanta wannan duk abin da muke magana meye attaqawar, sayyidina Ali karramallahu wajhahu sai yace ita attaqawa ita ce al-khawfu min al-jalil, jin tsoron madaukaki shine ubangiji subhanahu wata'ala, ka zama kana jin kunyar sa, kana kuma la'akari da abinda yace ayi kai wanda yace a bari ka bari, shine al-khawfu min al-jalil. Muraqaba zaka saka ka sa Allah a cikin tunaninka, shi Allah subhanahu wata'ala sai laqad wa laqad khalaqana al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, yace ni ne na halicci mutum kuma ni na san abin da zuciyarsa take masa wuswasi, yanda nake kusa da shi yafi hablil warid, wannan jijiyar tana. Saboda haka ma'anar wannan shine ubangiji subhanahu wataala shi yafi kowa sanin halinka, shi yafi kowa kusa da kai. Saboda haka shi ya kamata ka ji kunya kuma shi ya kamata ka ji tsoro. Sannan kuma yace shine fa'alul lima yuridu, mai duk abin da yaso shine wandara, ba mai sa shi ba mai hana shi, duk abin da yi duk abin da ka sani komai girman sa komai kankantar sa komai farjinin sa to bawan Allah ne, domin yace shine khaliqu kulli shay'in, komai shi ya halice shi, kuma duk wani abu da ka sani mai ban tsoro ko mai tada hankali to sai in ya saka tsoron ko tada hankalin a gurin sannan zai zama akwai tsoron. Yanzu tun nan da muka yi magana duk wanda kaga ya shiga ta kona shi shi iso Allah ne iso, ya halice waɗansu ya tsara su su tabbata musu komai, ashe kaga ba wuta ce abun tsoro ba, ubangijin wutan ne abun tsoro, domin yayi waɗansu ba ta musu komai. In wani kalli wutar ma sai ta dinga cin kanta dan tsoro, maluku hakikin ya kalli jahannama gaba ɗaya za ta dinga cin kanta saboda tsoron sa. Kaga shi Allah da ya halicci malukun shi zai ji tsoro. Sannan ka tafi teku kaga ruwa yana toro ko yana raƙuwa yana ambaliya ina ta harbawa, sai gaban ka ya faɗi ka kalle shi iya makurar ganin ka, kaga sama kamar ta haɗe da ƙasa, kaga rana ta hudu hatta ba da kama a guri ɗaya take, sai gaban ka ya faɗi, ai ba gurin tsoro bane, Allah ne ya sa tsoron a cikin tsarin rayuwarka, kai ba gurin ka bane. Amma akwai halittun da in aka fidda su daga cikin nan minti biyar sai su mutu, ashe kaga ruwa ba abun tsoro bane, sai kai da Allah ya sa zame zai baka tsoro, ubangijin ruwan shine abun tsoro. Sannan kai da kake rayuwa cikin gari kake jin daɗi, akwai halittun da an shigo da su cikin gari su wa halakar su tazo sai su mutu, saboda tashin hankali za su gani. In ka shiga daji sai da addu'a su fata kake nan da nan ka fita saboda halakar ka ce a ciki, ashe kaga ba daji ne abun tsoro ba.
Allah ne ya saka tsoron a cikin dajin domin ya ba wa ƴan islamu ne a dajin anan suke jin dadi sodaka al-khawfu min al-jalil ubangiji shi kada yake jin tsoro kuma shine ya san tanadi yake fi da komai tunda aka haife ka ya tsara komai da komai zuwa ran mutuwarka in kiyama ta tashi in mutum ya sha tafi karfin cikin sa lokacin da za a zo a tsaida lohil mahfuzi a taron al-kiyama a ce ina rubutun da yake jikin sa lohil mahfuzi tasbihi ga ubangiji ce jibril ne zo ya karba gaba daya a ce a zo da jibril yana mu kirkita a ce ga da awadda lohil mahfuzi a kanka yaya sai ce gaskiya ne ni na sauya sai Allah ce a fitar da lohil mahfuzi daga taron al-kiyama ba same shi da laifi ba sai ce to kai kuma jibril ya kai sai ce na kai wa annabawa sai ce a shigo da su sai shigo da annaba ga da'awar da jibril ya kanku yaya sai su ce haka ne ya kawo sai ce to jibril ma ba same shi laifi ba ya fita ko kuma ya kuka yi ko na annabi sai ce ya kai wa mutanansa to inda sai ga an dauko ta da tushe wanda izo aka ce masa an kawo yace eh an kawo ni ikarba yake tsammani rannan ta baci sai mutum ya ce bai yadda ba shi ba a kawo ba to anan za a kai a kawo Allah kuma ya fi kowa hikima ya fi kowa iya yankan hanzari ya fi kowa makida haka dai ya tsara komai a ƙarshe in aka bada shaida aka tabbatar an isar manzanni sun fita sai ce to ya aka kai haka sai mutum ce shi bai komai ba sai ce to ƙasa fadi an yace yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhala sai so ubangiji yayi kaza yayi kisan kai a kaina yayi zina yayi kaza yayi kaza yayi kaza to ya zaka ce sai ce shi bai yadda ba to ta baci ina kallon wuta jahannamin da idan ta fito filin alkiyama ta daga kai ta yi karaji ta fito da tsari irin na gobara tana hababbaki a wani lokacin manzanni ma sai sun manta manzancinsu to ce isi ta nan za a kai mutum caji bai yadda ba sai wani ya ce to shi kenan ranar da aka yi ta zo ta ba da shaida sai rana ta ba da shaida sai ce bai yadda ba sai ce to shi kenan mala'iku da suka rubuta su ba da shaida sai a ɗauko masa littattafan a ce ya karanta sai ce a sallah ce al-yawma nakhtuwahi wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun sai ce to munafikin bakin yi shiru hannu fadi magana sai ce yayi sata ya doki kaza ya shafi kaza yayi kaza yayi kaza sai ji sannan kafa ta ce ya je guri kaza sannan jurud al-awra farjin sai fada yayi kaza har mutum ce lawa shahidtum alaina sai da kuke ba da shaida a kaina ce an dagana Allahu allazi an daga kullashi Allah da yasa ku muke magana shi yasa muke sai da ya ce duk bai yadda ba to da yana ganin makomai sanan so ubangiji sau da yafi kowa yin kan hanzari sai ce da mala'ikan rayuwa zo sa masa kasar din rayuwar ya gani kamar yadda yanzu muke gani a bidiyo sai zo saka mutum sai ga uwarsa tana naƙudarsa wanda dace shi bai sani ba in mutum ga uwarsa tana naƙudarsa ya ga lokacin da aka haife shi ya ga lokacin da ungozoma ta zo ta yanke masa cibiya da lokacin da aka wanke shi ake masa gashin cibiya ana ba shi nono har igirma har lokacin da ya mutu sai ya gani sallaci to yaya za ka yi sai zu fuska ta kwakwabe kamar mutum ya kone saboda tsananin kunya sallaci a ja shi jan moshi a kai shi wuta don ni ba azzalimi ba to wannan sai na lace al-khawfu min al-jalil jin tsoron wanda yake da wannan tanadin shine tsoron Allah shine takawa sannan na biyu yace wal amalu bit tanzil kai aiki da alqur'ani abinda ya saukar yace kai gurgudan iko abinda yace kabari sannan wal qana'atu bil qalil ka wadata ka dangana da kankani duk abinda Allah ya baka komai kankanta su ka gode wa Allah ka hakura in ka samu wannan shi ma ka tsira takawa kenan in ku babu qana'atu bil qalil sai kuma zarmiya ta shigo idan ku an zarmiya ta shigo ita ce take rusa rayuwar kowa kuma za ku yadda da ni kasan nan da shekarun baya akwai talauci amma akwai qana'a a cikin zukatan mutan kasar
abinda attajirin da ya mallaka na rayuwarsa gaba daya sai ka tare dansa na yanzu shi yake samun ninkin abinda ubansa ya mallaka a rayuwarsa gaba daya shi samu ninkin su goma a rana daya amma ba zai iya abinda ubansa yake na alheri ba kuma a da lokacin da jama'a suke da kana'a saboda tsoron Allah a cikin zukata duk mai wata sana'a ya yadda sana'ar ta rike shi wajen cin abinci Allah ne ya hore masa wannan baiwar wanzami ya yadda wanzanci sana'a ce wanda za ta tsare masa cikin sa ya ci abinci ya ci da iyalin sa ya sutura baya hangen abin da ya wuce haka da haka so yake in dan sa ita so ya koya masa